dukkanin wata zuciya da take fatan ta yi ingantacciyar rayuwa, ƙarshen kwaɗayinta kenan, babban burinta kenan a ce ta dace da gidan aljanna. To ga hanya nan Allah madaukakin sarki ya baki bisa bakin manzansa sallallahu alaihi wasallama, domin mun yi imani duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya zo mana bisa ingantacciyar hanya, to gaskiya ne, wahayi ne daga Allah. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To bari mu ɗauki waɗannan gaɓoɓi na wannan hadisi mai girman gaske a gurin kowace musulma, mu ga menene abin da malamai suka faɗa, suka tattauna na abin da mace ya kamata a ce ta siffanta da shi, domin kasancewarta mace ta sunna da gaske saboda kwaikwayonta da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma kasancewarta mace wadda take neman rahamar Allah madaukakin sarki da samun dacewa da kyakkyawan sakamako, wato gidan aljanna. Manzon Allah ya fara da maganar sallah saboda girma da tsananin muhimmancin da sallah take da shi a gurin musulmi, da girman sha'anin da take da shi. Sallah a gurin musulmi kai ka ce kai ne a gangan jiki. Inda za a ce ga wani mutum yana tafiya babu kai, yaya za ki halarto a kwakwalwarki? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Za ki ga wata dabba babu kai sai kin ga abun bambara kwai. Ina jin ko yara ne suke kallon katun, aka nuno halitta a ce babu kai sai yaro ya gan shi wani iri daban, saboda kai shine cikar halitta. To kamar a ce sallah a gurin musulmi ko a cikar musuluncinki kamar gangar jiki ne da kai, babu kai to babu cikar musuluncinki. Sallah ginshiki ce, ruhi ce ta addinin musulunci, ta yanda daga zarar an ce ga wannan mutumin ya musulunta, to abu na farko da yake hawa kan shi yanzu alal fauri, babu jinkiri babu jinkirtawa, shine mai sallah. Za a nuna mishi ya zai yi ta saboda yanda take da girman haƙƙi. Na daga cikin abin da zai nuna mana girman sallah da falalarta da fa'idarta ga mai kula da ita, abu na farko, sallah ita ce ɗayar ibadar da Allah madaukakin sarki bai yi wahayinta daga sama an sako da ita ƙasa ba, bal sai da aka yi Isra'i da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ɗauke shi daga birnin Makka zuwa Baitul Maqdis, aka ɗauke shi daga Baitul Maqdis zuwa sama, ya je ya karɓo ta saboda girman muhimmancinta. Ita ce rukunin da a rana, daga budowar rana ko daga wayewar gari zuwa dare so 5 za a maimaita ta. Banda wannan babu wani rukuni da ake maimaita shi haka a cikin rukunan musulunci. Sallah yinta akan lokaci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wasabta shi da aiki ne na alkhairi, domin an rawaito hadisi da wani sahabi yake tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani aiki ne wanda yake mafi alkhairi da zan yi? Sai ya ce mishi sallah akan lokacinta. Mu sani cewa sallah alama ce ta imani, alama ce da take tseratar da mutum daga halatta jininsa. Allah madaukakin sarki ya ce fa in tabu wa aqamus salata wa atawuz zakata fa ikhwanukum fid din. Lokacin da ya umarni da a yaƙi mushrikai, sai ce idan suka tuba, fa in tabu wa aqamus salata, da sallah ya fara, sun yi tuba. To menene alamar farko da za a gane tubansu a zahiri? Shine me? Sallah. Allah madaukakin sarki ya yi umarni da a kula da ita, hafizu ala salawati was salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku tsare lokutan sallah. Allah lokacin makaran kansa ce maka aka yi ka tsare shi. Allah madaukakin sarki ya ce wa manzansa wa aqimis salata li dhikri. Dukkan waɗannan dalilai ne da suke nuna cewa me sallah tana da matukar muhimmanci a rayuwar dan adam, ba a duniya ba, a lahira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa sallah ita ce abu na farko da za a fara yi mawa dan adam hisabi a kansa. Idan sallar ki ta daidaita, sallar ki ta zamanto ingantacciya, babu naqasu babu tasgaro a ciki, to ana sa rai sauran ayyukan ki ma za su inganta, za su zamanto babu naqasu babu tasgaro a ciki. Kai koda an samu tunda wannan ginshikin, wannan tubali mai ƙarfi, wannan tushe ya zamanto ya cika, to ana sa miki rai da samun dacewa da rahamar Allah madaukakin sarki.
a cikin tsayar da sallah yar uwata ki sani akwai wani take, wani kambe da kika ɗauka kika ɗorawa kanki na samun nasara da rabautar rayuwa. Allah madaukakin sarki da ya yabi bayinsa mu'minai ya nuna cewa sun dace sun rabauta. Qad aflaha almu'minun. Allah ya ce bayinsa mu'minai sun rabauta. Mecece sifar su ta farko? Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Sune waɗanda idan sun tashi yin sallah to suna yin khushu'i a ciki. Ma'ana ba sa raba hankali, ba sa zancen duniya, ba sa jinkirta ta akan lokacinta, ba sa tozarta ta. In sun tashi da gaske suke yin sallan nan da zuciyarsu. Rukun sallah a rayuwarki haske ne. Hadisi ya inganta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗi, as-salatu nurun. Sallah haske ce. Da haka in kika yi riko da sallah a rayuwarki, a gidan aurenki to ki ɗauka cewa kin yi riko da wata tocila ne wadda za ta rika haska miki rayuwar aurenki ta zamanto mai kyalli da walwali da za ki ji daɗinta. Sallah da muke gani dalili ce ko sila ce mai girman gaske na samar da nutsuwar zuciya da yalwar kirji da kwanciyar hankali. Ko da wani abu yana damun ki sai Allah ya baki nutsuwa da kwanciyar hankali akan wannan abu. Allah madaukakin sarki ya ce wa manzansa sallallahu alaihi wasallam, wa laqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa qum minas sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Allah ya ce wa manzansa, mun sani cewa zuciyarka tana shiga kunci na irin maganganun da suke furtawa na rashin adalci, na rashin girmama kadarinka, na rashin imani da kai. Menene maganin? Allah ya ce fasabbih bihamdi rabbik wa kun minas sajidin. Kayi tasbihi, kayi godiya ga Allah wa kun minas sajidin, ka kasance cikin bayan Allah masu sujjada, masu yawaita sujjada. Malamai suka ce anan sujjada anan gurin tana nufin sallah, domin mutum ba zai zo ya kama sujjada haka nan ita kadai ba, kuma nusus na shari'a sun nuna cewa a wurare daban-daban idan Allah ko manzansa suka abanci sujjada to suna nufin sallah din ne gaba daya. Kamar yadda wani sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya tambaye shi, ya rasulullah, ya zan yi in samu kusanci da kai a aljanna, ya zan yi in kasance cikin yan fadarka, cikin yan tawagarka a gidan aljanna? Sai ce fa a'inni ala nafsika bi kasratis sujud. Ka yawaita yin sujjada, ma'ana ka yawaita yin sallah. Da haka yawaita sallah ko kula da sallah yana daga cikin abubuwan da zai gadar miki da nutsuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaskata, ya yi aiki da wannan abin da Allah madaukakin sarki ya mishi umarni da shi, domin idan al'amari ya jude yakan yi kira da Bilal, arihna bis salati ya Bilal. A cikin sallah ake samun nutsuwa, ake samun kwanciyar hankali da yayewar damuwa. Sallah tana daga cikin manyan abubuwan da za su kautar da ke daga bata da sha'awa da ƙawatawa na shedan da ruɗi na rayuwa da bin son zuciya. Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Allah madaukakin sarki ya nuna cewa sallah tana daga cikin dalilai, manya-manyan dalilai da za su hana mutum fadawa zuwa ga aikin alfasha da munkari. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. Wannan kaɗan kenan daga cikin abin da ya shafi matsayi na sallah da irin falalarta da amfanin da take da shi a gurin mutum tun a rayuwarsa ta duniya kafin ma a zo maganar ranar gobe kiyama. To amma fa duk da wannan falala da girman sha'ani da sallah take da shi, sai ki ga wasu mata suna wasa da sha'anin sallah akan abin da duk girman amfaninsa to bai kai wannan sallar ba. Haka ne ko ba haka ba? Wata ma ba wai magana wani abu mai muhimmanci ba. Girki idan tana yi ba za ta iya katsewa ta yi sallah ba. Wata kallo idan tana yi na TV za a kira sallah, tana jira kai bari sai an fita talla, sai ta tashi ta sauri ta je ta burbura alwala nan da nan ta yi sallah, ta da ta ci gaba da kallonta. Wata kar ta tashi a yi babu ita sai ma an gama tukunna lokacin sallan nan yana nan ko baya nan, ina ita dai sai ta kai ga manufar da take so ta cimma. To ki sani tun daga nan gurin kin yanki tikiti na matsala a cikin rayuwar aurenki. Kina so ki rayuwar aure mai daɗi, to abu na farko da zaki kula da shi shine ibadar sallah. Domin a cikin ƙaurace mata ko rashin kula da ita ko wasa da ita, to akwai alƙawari na Allah cewa zaki rayuwa mai kunci da rashin daɗi.